Labaran nasara. Alƙalin babbar kotun Kebbi ya shaƙi iskar 'yanci bayan shafe mako guda a hannun 'yan bindiga. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama wani matashi da yake gurɓata tarbiyyar matasa ta hanyar koya musu badala. Dakarun soji na Operation Fansar Yamma sun kashe 'yan ta'adda da dama bayan daƙile yunƙurin kai hari a jihar Zamfara. Mai sauraro Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da kai ta cikin labaran nasara. Yau muna Litinin 19 ga watan Safar na shekarar 1448 bayan hijira, wanda ya daidai da 3 ga watan Agusta na shekarar 2026 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Nabila Bashir Tsamiya. Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Abubakar Gumi ya bayyana cewa babu laifi idan malamai suka shiga harkokin siyasa. Yana mai cewa hakan ya fi su zauna a gefe suna yi wa 'yan siyasa addu'o'in samun nasara. Gumi ya bayyana haka ne a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook yayin da yake ci gaba da muhawara kan kowa ya dace ko malaman addini su shiga siyasa ko kuma su takaita aikinsu ga wa'azi da koyar da addini. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa muhawarar ta ƙara ɗaukar hankali ne bayan wasu fitattun malaman addinin Musulunci sun fara shiga siyasa tare da bayyana aniyarsu ta tsayawa takara babban zaben shekarar 2027. Daga cikin waɗannan malamai akwai tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Sheikh Isa Ali Ibrahim Fantami da kuma malamin Sokoto Sheikh Bashir Ahmad Sani, wanda ya bayyana aniyarsa ta neman kujerar gwamnan jihar Sokoto a zaben na 2027. Kana kuma malaman sun ce idan malamai na addini na ilimi ƙwarewa da nagarta sun ce idan malamai na da ilimi ƙwarewa da nagarta babu abin da zai hana su shiga siyasa domin ba da gudunmawarsu wajen gyara al'ummar ƙasa. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Kano Jibril Ismail Falgore ya bayyana alhininsa tare da mika sakon ta'aziyya ga iyalan marigayi Muhammad Buhari, wanda aka fi sani da Kosan Waka, da ya rasu a jiya Lahadi yana da shekaru 47 a duniya. Bayanin hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin majalisar Kamaluddin Sani Shawai ya fitar. Falgore ya bayyana rasuwar Kosan Waka a matsayin babban rashi mai cike da alhini, yana mai cewa mutuwarsa ba ta shafi iyalansa kadai ba har ma da dukkan al'ummar da suka san shi kuma suka yi mu'amala da shi. Ya tuna da irin gagarumar gudunmawar da marigayin ya bayar wajen bunƙasa adabin Hausa ta hanyar fasaha da ƙirƙira. Yana mai jaddada cewa ayyukan da yi musamman masana'antar nishaɗi za su ci gaba da kasancewa abin tunawa. A ƙarshe ya yi addu'ar samun aljanna ga marigayin. Mai martaba Sarkin Rano ya yi kira ga dagatai da masu unguwanni da su ƙara wayar da kan al'ummarsu kan muhimmancin tura 'ya'ya makaranta, tare da kaucewa barin yara musamman 'ya'ya mata cikin harkokin talla ko wasu ayyukan da ka iya hana su samun ilimi. Ya ce ilimin 'ya'ya mata na da matuƙar muhimmanci wajen gyara da inganta rayuwar al'umma, domin mace mai ilimi na da damar bayar da gagarumar gudunmawa wajen tarbiyyar yara da ci gaban al'umma. Kullum muna yin wannan, kuma muna sanar da iyaye, muna sanar da dagatai da masu unguwanni da hakimai da sarakunan Fulani kullum a rinka jan hankalin iyaye wajen gudanar da tallace-tallace da ake yi. Ba mu ce kada a yi talla ba, amma a rinka tsawatarwa da yara yadda za su rinka gudanar da tallace-tallacen nasu. Kada ko da yaushe mutum ya ce kai min wancan ɗakin, ko kai min wancan ajin, ko kai min wancan gurin. Babu wannan, a rinka jawo yara hankali. In za ka siya nan take ka biya ka ɗauka yarinya ta tafi gaba da tallace-tallacen ta. Wannan shine kullum hankalin da muke so iyaye su rinka faɗakar da 'ya'ya, su rinka wayar musu da kai. Yanzu lokaci ya zo an daina nuku-nuku, an daina ɓoye-ɓoye kamar yadda aka gudanar da diraman nan. Gashi a gabanmu suka zo suka siya, suka ce a kai ɗaki, aka kai ɗaki kuma gashi ga abin da ya faru. Shi ma da yake nasa jawabin, shugaban kamfanin mai na AA Rano Alhaji Auwalu Abdullahi Rano ya bayyana aniyarsa ta ci gaba da tallafawa makarantar domin ganin an samu ɗalibai masu hazaƙa da ingantaccen ilimi.
Alhaji Auwal Abdullahi Rano ya ce kamfanin zai ci gaba da ɗaukar nauyin ɗaliban da aka gano da hazaƙa domin su samu damar ci gaba da karatunsu har zuwa matakin gaba da sakandare. Na so a ce makarantar ta fi haka, to amma dai yanzu ma insha Allah za ta fi haka, inda za a dawo a ci gaba da ayyuka kala-kala a wannan makaranta don a ɗaukaka darajarta da kuma koyarwarta da kuma samun malamai cikakku a ɗora akan wadda ake da su don a yi alfahari da wannan koyar da wannan ilimi a wannan makaranta mai albarka insha Allah. A nata jawabin shugabar makarantar Hajiya Aisha Isa Umar ta ce tun bayan da ta fara jagorantar makaranta an samu ci gaba da fannoni daban-daban ciki har da samar da kayan koyo da koyarwa domin inganta tsarin karatun ɗalibai. Ta ce makarantar za ta ci gaba da mayar da hankali wajen samar da kyakkyawan yanayin da zai ba ɗalibar damar samun ingantaccen ilimi da kuma bunƙasa hazaƙar su. An samu nasarar shiga shirin Agile inda aka samar da gyaran banɗakuna guda shida, gina sababbin banɗakuna guda 3, haƙa bohol guda 1 da tankuna guda 3, da ginin da aka ɗora tankuna a kai, kujerun aikin ofis na principal da vice principal, aka zuba wa ɗalibai kujeru. A shekara ta 2023 an samu nasarar cin jarabawar qualifying exam har yara 100 a karo na farko a tarihin makaranta, kuma suka zana jarabawar NECO da NYSC tare da sakamako mai kyau. Bikin dai shi ne karo na farko da makarantar sakandaren 'yan mata ta AA Rano ta shirya irin wannan biki, inda aka yaye ɗalibai tare da karrama waɗanda suka nuna hazaƙa a karatu. Haka kuma an karrama wasu daga cikin waɗanda suka bayar da gagarumar gudunmawa wajen ci gaban makarantar, ciki har da sarkin na Rano da kuma Alhaji Auwal Abdullahi Rano. Idan muka dawo ga hukumar Hisba ko hukumar ce ta samu nasarar kama wani matashi da yake lalata tarbiyyar matasa ta ɓangaren halasta zina. Taimakin babban kwamandan Hisba Dr. Mujahideen ne ya bayyana hakan ta cikin wani sako da ya aiko wa Nasara Rediyo. Alhamdulillah, Allah ba hukumar Hisba ta tunan wada damar damke wani matashi wanda ya fito yana comparing aure da zina, wanda yake nuna matasa ma zinan ta fi arha. Matasa su daina wahalar da kansu, ba sai sun yi aure ba sai sun yi komai ba, su dan bada abin da za su faɗa so da su faɗa badala, wanda za mu faɗa da bincike daga nan kuma mu tura shi wajen kuliya don ya girma abin da ya shuka. Shi kulle irin wannan bayanai da ake ta yi, mutum ya kamata ya sani akwai alƙalami a kansa, mala'iku suna ganin su suna rubutawa. Ba abin da za ka faɗa na alkhairi sai ya zama maka lada da hujja don tashi alkiyama, babu abin da za ka faɗa na sharri sai ya zama maka zunubi da hujja don tashi alkiyama. Babu ta yadda za a yi ka sunnata sunna mai kyau sai ka samu ladanta da ladan wanda ya aiki da ita. Haka ma idan ka yi akasi sai ka samu zunubinta da zunubin wanda ya aiki da ita. Kada ka ɗauka kawai trending a TikTok ko a social media ka faɗa abin da kake so don ka samu biya ko don ka faɗa ra'ayinka, ba ka damu da abin da zai je zo ba. Allah ba a masa wasa irin wannan, hakkin Allah ba ya yafewa. Kwamandan babban mataimakin kwamandan Hisba kenan Dr. Mujahideen. Alƙalin babbar kotun jihar Kebbi Justice Faruku Bunza ya shaƙi iskar 'yanci bayan da aka yi garkuwa da shi mako guda da ya wuce a ƙaramar hukumar Bunza. A cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta fitar, mai magana da yawunta Bashir Usman ya ce an tabbatar da sakin alƙalin a ranar Litinin, inda iyalansa da ma'aikatar shari'a ta jihar suka tabbatar da komawarsa gida cikin ƙoshin lafiya. Rundunar ta ce duk da cewa masu garkuwa sun nemi kuɗin fansa, ba a biya su ko sisi ba kafin sakin alƙalin. Ta kuma bayyana cewa jami'an tsaro na ci gaba da bincike domin gano tare da kama mutanen da ke da hannu a sace alƙalin domin su fuskanci hukunci a gaban doka. Dakarun soji na Operation Fansan Yamma sun kashe 'yan ta'adda da dama bayan daƙile yunƙurin kai hari sansanin soji da ke kasuwar daji a ƙaramar hukumar Ƙauren Namoda ta jihar Zamfara. Bayan hakan na cikin sanarwar da mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar Laftanar Kanal Olaniye Osoba ya fitar da yammacin jiya Lahadi. Sanarwar ta ce dakarun sun daƙile yunƙurin kutsawa sansanin tare da tilastawa maharan tserewa. Sanarwar ta ƙara da cewa daga bisani sojoji sun bi sawunsu inda suka ceto mutane tare da aka yi garkuwa da su, da jami'an soja guda ɗaya da ɗan sanda guda ɗaya suka mutu yayin musayar wuta. Yanda sojoji biyu suka samu raunukan harbin bindiga inda aka kai su asibiti ta jirgin sama domin samun kulawar gaggawa.
To labaran na zuwar muku daga nan Nasarar Rediyo Amana Talaka kan mita 98.5 a zango na FM. Kuna iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, X da Instagram, ko ku ziyarci shafin na intanet a www.nasararadio.com.ng. Barkanmu da dawowa kashi na farko na cikin labaran nasara aka saurara, yanzu kuwa kashi na biyu zai dora. Sanata Rufa'i Sani Hanga mai wakiltar Kano ta tsakiya Majalisar Dattawa ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar Nigerian Democratic Congress wato NDC. A cikin wasikar murabus ɗinsa mai ɗauke da kwanan watan 3 ga Agustan 2026 wanda ya yi kawo shugaban jam'iyyar NDC na mazaɓar Dakata da ke ƙaramar hukumar Nasarawa jihar Kano. Hanga ya bayyana cewa murabus ɗinsa ya fara aiki nan take. Sanatan ya ce ya ɗauki wannan mataki ne bayan dogon nazari da tunani, inda ya bayyana cewar ya bar jam'iyyar ne domin mayar da hankali kan wasu al'amuransa na ƙashin kai da kuma ci gaban harkokinsa. Hanga ya gode wa shugabannin jam'iyyar a matakin mazaɓa, kwamitin zartarwa da dukkan mambobin jam'iyyar bisa goyon bayan damar da suka bashi da kuma kyakkyawar mu'amalar da ya samu a lokacin da yake cikinta. Har ila yau ya buƙaci jam'iyyar ta cire sunansa daga ƙudurin rijistar mambobinta na mazaɓar, tare da bayyana cewa ya mayar da katin shaidar kasancewarsa mamba na jam'iyyar NDC. Sanatan ya kuma yi wa jam'iyyar da dukkan mambobinta fatan alheri da nasarar ayyukansu na gaba. Sai dai a cikin wasiƙar murabus ɗin, Sanata Hanga bai bayyana ko yana da niyyar koma wata jam'iyya ta siyasa ba. Da haka ne kuma za mu je ga rahotannin da muke tafa da su a wannan rana. A daidai lokacin da ake ci gaba da samun sauyi a ɓangaren amfani da wayoyin salula wajen samun kuɗaɗe, al'umma da dama wannan lokacin na mai da hankalin akan tura bayanansu zuwa ga wasu abubuwan wanda ba su da tabbas a kansa. Kan haka ne wakiliyarmu Maryam Garba Balarabe ta nazari tare da haɗa mana rahoto a kai. Bayanan sirri na ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suke turawa kafin samun kuɗi ko aiki. To sai dai wannan lokaci mutane na yaɗa bayanansu ba tare da sun san sahihancin wanda za su turawa ba, lamarin da ka iya haifar wa mutane damfara ta hanyar kwashe musu kuɗaɗe. Wannan lamari dai yana ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, sai dai kuma duk da wayar da kai da ake yi wa mutane, sai dai har yanzu akwai mutanen da ke ci gaba da bayyana bayanansu cikin rashin sani. Shin ko mutane sun taɓa fuskantar haka? Ga yadda wasu daga cikin mazauna jihar Kano suka bayyana mana yadda suke kare kansu daga masu kutsen na'ura. Ni ina kare kaina ne daga duk wani abu da nake kare kaina daga hackers. Duk wani wanda ya kira wani ko wani OTP ko wani waje bana kula da shi, duk peji na ko na social media ko wani abu ina kula da su, ina kiyayewa, bana bari a samu saɓani. Ko wani ne ya kira ni a waya ko kuma ya yi min wani text message ko wani OTP ya turo min, bana mai da shi kowaye. Duk wanda ya kira ne ke mun irin wannan maganganun, to kawai sai dai in kashe wayata ma kawai, saboda ba zan tsaya in saurare shi ba. Ko da wani ya kira ni da sunan in bashi irin wannan lambobin, na san shashancin banza ne, babu ta yadda za a yi na bashi. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan muka dawo bangaren social media handles nawa haka, so ina kokari ne amfani da strong password in sashi ya zama ta yadda an ce strong password yana nufin ka sa ya zama kayan mixing capital letter da small letter, ka sa lambobi sannan ka ƙara da character. Wannan yana ba password account ɗinka ya zama yana da password mai ƙarfi kenan. Masana sun bayyana cewa bayanan sirri sun haɗa da lambobin sirrin asusun banki, PIN, OTP, namba ɗaya ta banki wato BVN, lambar katin ciran kuɗi na ATM, kalmar shiga ta asusu da sauran bayanai da ka iya baiwa wani damar shiga asusun mutum ko amfani da sunansa wajen aikata damshin. Ko ta yaya al'umma za su kare kansu daga faɗawa hannun masu damfara bayan sun bayyana bayanansu? Tambayar da muka yi wa masana haka tsaron sadarwa Dr. Sani Ado Mai Kwalla, inda ya bayyana cewa turo maka da saƙo na wani link kai kuma ka danna ta WhatsApp ne ko ta email ne ko ta SMS ne ko ta dukkanin ma ta kafar da za a iya samun ka a turo maka da irin wannan link din, kai kuma ba tare da ka lura da yadda abin yake ba ko kuma baka da ilimin abun, kawai sai ka danna. Kana dannawa zai kai ka ne kai tsaye inda su wa'annan da suka turo maka da wannan link din za su shiga domin sace wato bayanan sirrinka wanda ake kira da password.
sannan kuma akwai sauke manhajoji na bogi wanda ake kira malicious app ko kuma software. Yadda zaka kare kanka ka yi amfani da password kowane iri da kake so ka yi na kowane mashigarka, ka yi amfani da password mai ƙarfi kamar yadda muka sha faɗa, babban baƙi, ƙaramin baƙi, lamba da kuma special character. Dole ne wajibi ne ka dinga amfani da wa'annan. A ƙarshe masanin ya kuma shawarci al'umma da su dinga amfani da kalmomin shiga masu wahalar fahimta, sannan kuma su dinga sauya su lokaci zuwa lokaci, sannan kada su yi amfani da kalmar shiga guda ɗaya a dukkan asusunsu. Maryam Garba Balarabe, Nasara Rediyo. A daidai lokacin da ake ci gaba da ganin mutane da dama na neman hanyoyin rage kiba domin inganta lafiyarsu ko sauya surar jikinsu. Masana na gargaɗin cewa yin hakan ba tare da bin ƙa'idojin lafiya ba na iya jefa mutum cikin wasu matsaloli masu tsanani. Masana sun ce duk da cewa rage kiba na iya kasancewa da amfani ga wasu mutane, amfani da magungunan da ba a tabbatar da ingancinsu ba ko kuma tsananin hana kai abinci na iya haifar da illa ga lafiyar jiki. Ga rahoton da wakiliyarmu Husaina Jibril ta haɗa mana. A daidai lokacin da mutane da dama ke ƙoƙarin rage ƙiba domin inganta lafiyarsu ko ma surar jikinsu, masana sun bayyana cewa amfani da hanyoyin rage ƙiba ba bisa ƙa'ida ba na haifar da matsalolin lafiya masu cutarwa kai tsaye ga lafiyar ɗan adam, musamman idan an rage ƙiba ba tare da shawarar ƙwararrun likitoci ba. Dr. Muhammad Hashim ƙwararren likita ne a nan jihar Kano. Ya bayyana mana rage ƙiba cikin gaggawa ta hanyar shan magunguna ba tare da umarnin likita ba ko tsananin hana kai abinci na iya jawo ƙarancin sinadarin gina jiki, kasala da wasu matsalolin ga lafiyar jiki. Ko mutum misali zaki ga wani kawai zai je wani ma friends ne ko wata abu kawai ne za su mata recommending a ce aiki je ki sha magani kaza ki je ki sha magani kaza. Su kansu ba expert bane, ba su san komai akan maganin ba, sannan ko duk wani magani da ke gani a duniya yana da nashi side effect. Mutum zai ji ba a addressing wancan side effect ba, sannan mutum ko ya ji ya ɗauka ya right alright, so mu zai musu aiki ba tare da ya ba su wani illa ba, amma wasu kuma zai ba su illa saboda ba ma su da knowledge akan wannan abu. Dole za a duba profile na mutum, yanayin yadda jikin shi yake, jini, akwai baseline investigations da muke magana a kai, sai an duba wani abubuwan kafin kuma a ɗora ka wani magani da za a ce wani zai rage maka kiba, saboda su magungunan rage kiba suna da side effects sannan za su iya haifar da. Ya ƙara da cewa hanya mafi dacewa ga rage ƙiba tsarin abinci mai gina jiki, motsa jiki akai-akai da kuma samun ƙwararrun likitoci ko masana domin kaucewa illoli. Shin ko yawan ƙiba na shafar lafiyarku da kuma rayuwarku ta yau da kullum? Tambayar da muka yi wa wasu masu ƙiba kenan. Yawan ƙiba yana shafar lafiyar mutum da yanayin al'amuransa ma na yau da gobe, saboda in ƙibar ka ta yi yawa akwai abin da kana gani sai dai ka hakura da shi, kuma yadda ka iya ba za ka iya ba. Ko idan ƙiba ta yi yawa, tafiya wani lokacin daga nan zuwa ina in kai tafiya kaɗan sai ga mutum yana ta hayi, yana ta gumi, ire-iren waƙari da mutum zai rinka fuskanta yayin da yake so ya rage ƙiba ko yayin da yake rage ƙiba. Kin ga na ɗaya irin abincin da kake ci, wanda ko a likitance ko asibiti ka je ko likita ko wanda ya san zai baka shawarwari akan kaza da kaza, kana cin su sai ka daina gwada ko wani a ce sai ka rage, wani kullum kake ci za a ce sai bayan kwana uku, wani a ce a sati sau ɗaya za ka rinka ci, wani zai baka shawarwari ka rinka tafiya a ƙasa, ka rinka aiki haka na ƙarfi wanda zai rinka sa ka ji ka gaji. Masana lafiya sun jaddada cewa ya kamata ya nemi shawarar ƙwararrun lafiya kafin ya fara ta kowace irin hanya domin tabbatar da cewa ya rage ƙiba cikin aminci ba tare da jefa lafiyar shi cikin hatsari ba. Husaina Jibril, labaran Nasara. A cikin al'umma ana samun ƙaruwar amfani da wasu mayukan shafawa da ake amfani da su wajen sauya launin fata. Saboda wasu daga cikin irin waɗannan mayuka na ƙunshe da sinadarai masu illa ga lafiyar fatar. Akan haka wakiliyarmu Jawahira Awal Muhammad ta yi duba a kai ga rahoton da ta haɗa. Masana kiwon lafiya sun bayyana cewa amfani da mayukan da ke sauya launin fata wato mayukan bleaching ba tare da shawarar ƙwararrun ma'aikatan lafiya ba na iya haifar da matsaloli kamar lalacewar fata, ƙaiƙayi, ƙuraje da kuma sa fata ta zama mai saurin kamuwa da cututtuka. Haka kuma wasu mutane kan yi amfani da irin waɗannan mayukan na dogon lokaci ko kuma su haɗa wasu sinadarai daban-daban abin da ka iya jefa rayuwarsu cikin hatsari. A yayin zantawarmu da wasu mutane a nan Kano sun bayyana mana irin yadda suke fuskantar ba daɗi yayin da suka zauna da masu amfani da irin waɗannan mayukan.
wata jarabawa da muka sa kanmu saboda ba Allah ne ya dora mana ba. Allah subhanahu wataala yana cewa duk abin da ka gani mai kyau to daga ni ne, haka sun shi kuma daga bawa ne. To gaskiya wannan abu yana da matsala sosai. Kalkalin da ake weda ta rana yana haɗuwa da jarabawa sosai. Ga wani gaban ma za ka zo kamar a makaranta da muke zaune muna da su da yawa, za ka ga mutum ya zo ya zauna a wajen ka amma ƙarya yake zaman da yake shafawa, kaga shi ma wannan babbar cuta ce. Haka kuma mun ji ta bakin waɗanda suke amfani da mayukan kuma sun bayyana mana dalilan da yasa suke amfani da su. Wani dai ina shafa mai ne ba don komai ba saboda wannan abu ya zama kamar ruwan dare, in kai baka shafa ba ma wasu za su shafa. Musamman yanzu da maza suka kasance sun fi son mace mai shafe-shafen ko dai faran mace dai zan ci ba mai shafe-shafe ba, to wani lokacin dole sai ka shafa kake ganin to ai kai ma ka shigo ƙawayen zamani. Duk da cewa dai wani lokacin ma dai kuɗin man gaskiya yana wahala amma hakan ban taɓa jin wani abu ba. Saboda ya kasance ni yanzu ban shafa mai ba bana jin daɗi. Masana kiwon lafiya sun dade suna gargaɗin cewa babu wata fa'ida wajen sauya fasalin fata ta hanyar amfani da wasu sinadaran da kan iya zamowa barazana har ma ga illa ga lafiyar jikin ɗan adam. Pharmacy Dr. Abubakar Magaji Da'ud, ƙwararren likita kuma masani a fannin magunguna a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ya mana ƙarin bayani. Bleaching da ake magana yawanci suna kunshe da wasu sinadarai baya kuma masu haɗarin gaske, ko dai zama ka samu mai yana da duka ukun ko yana da ɗaya daga cikin hukumin da su ne suka haɗa da kamar akwai mercury, akwai hydroquinone, sannan akwai wasu dai da dama da za ka iya samu. To illar da suke iya haifarwa shi na farko sun shiga cikin fata ne su tsinka wani abu da ake cewa collagen. Collagen shi ne abin da idan ka ja fata misali za ta tare, idan ka sake ta kuma za ta da yadda yake. Shi yasa za ki ga fatocin mu muke iya motsa jikin mu daga bai da sauransu. Duk sanda ka wannan sinadarin ka sa ya samu matsala tar musu da irin wa'innan kurajen misali fungal infections, sannan kuma wa'innan chemical din da na ambata sukan shiga cikin jiki za su da matsala irin nephrotic syndrome, wata cuta da ake cewa nephrotic syndrome, suna lalata hanta, liver, daji. Malam Muhammad Ibrahim Sharif, limamin masallacin Khalid bin Walid da ke Kurna, ya bayyana cewa daga yadda suke su koma farar fata, amma za ka tarar da wasu daga cikin maza su ma suna yin haka. To wannan haramun ne, bai dace ba, kuma rashin godiya ne ga yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi mutum. Ya sa matsayar addinin musulunci game da yin bleaching, sauya ko sauƙaƙa fata zuwa farar fata ta hanyar amfani da sinadarai saboda son kwalliya haramun ne kuma bai halatta ba. Malaman musulunci sun dogara da cewa hakan na nufin canza halittar Allah da rashin godiya da kalar da Allah ya ba mutum. Dalili shine duk wanda zai yi haka domin canza kamanninsa ko kuma don yayi kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci masu yi. A ƙarshe, masana kiwon lafiya sun ƙara jan hankalin al'umma musamman matasa kan illolin amfani da mayukan bleaching tare da ƙarfafa musu gwiwa su kula da lafiyar fata ba tare da matsa musu lamba kan sauya kamanninsu ko launin fatar su ba. Jawahir Awal Muhammad, Nasara Radio. To mai sauraro da wannan rahoto ne kuma muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanin su. Da farko ji cewar alƙalin babbar kotun jihar Kebbi ya shaƙe iskar yanci bayan shafe mako guda hannun 'yan bindiga. Hukumar Hizba ta jihar Kano ta kama wani matashi da yake gurbata tarbiyyar matasa ta hanyar koya musu badala. Kazalika mun kawo muku yadda dakarun soja na Operation Fansar Yamma suka kashe 'yan ta'adda da dama bayan dakile yunƙurin kai hari a jihar Zamfara. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Nasara Radio bisa jagorancin Abba Ibrahim Gwale, a gaida Zainab Musa Ujarar sarrafa mun na'ura, Salim Muhammad Gali ya sada da ku ta kafar mu ta Facebook. Sunana Nabila Bashir Tsami nake cewar sai anjima.